ko ba haka yake ba? Suratul Ma'ida aya ta 156 ko? Allah ya haramta khabisat. To gashi nan manzo Allah ya ce al-khamru ummul khaba'isi, duk wani mummuna abu to giya ita ce uwa gare shi. Yace faman sharibaha, wanda duk ya shata lam tuqbal lahu salatun 40 yawman, wanda duk ya shata to ba a karɓar sallar shi har tsawon kwanaki 40. Fa in mata wahiya fi batnihi, in ma har ya mutu tana cikin cike shi, to mata mitatan jahiliyatan, yayi mutuwa ta jahiliya. La haula wala quwwata illa billah. Sannan Abdullahi bin Mas'ud ya ce ku ɗari mani ku yi cross da ni, ku sa mashi ta ƙarƙashina, ku je makabarta ku tono kaburbura, ku samu kabarin mashayi giya duk inda yake ku tono, in har kuka ga ba a juya shi ya bar dubi alƙibla ba, yace to ku soka ni wannan mashin ku tsire ni. Ya ce a yi tsirai da shi ma dama dai aka ga kaburburan mashaya giya ba a juyar da su suka ba alƙibla baya ba. Wani sarki daga cikin sarakuna waɗanda aka yi daga cikin magabata, wanda yana cikin muluk na Banu Umayya, wanda ake kira Abdulmalik bin Marwan, shi yake ba da labari, anna shaban ja'a ilaihi bakiyan hazinan, cewa wani saurayi ya zo mishi, saurayin nan yana ta kuka sa'annan yana bakin ciki. faƙala ya amiral mu'minin inni irtakabtu zamban aziman fahalli min taubatin. Yace ya amiral mu'minin, lalle ni fa na afka ma zunubi kuma wanda yake mai girma, shin ko ina da tuba? faƙala sai shi wannan basaraken ya ce wa ma zambuka, ya ce menene zunubin naka? ƙala ya ce zambi aziman, zunubi na fa mai girma ne, don haka yana ganin kamar Allah ba zai gafarta mishi zunubin shi ba ko? Shi ko Allah maɗaukakin sarki ya ce ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kira ka ce ya ibadi, ya ku bayina, ka kira mutane, ka kira aljannu, ka faɗa musu inna Allah yaghfiru zunuba jami'a, lalle Allah yana gafarta zunubai ga baki ɗayansu. Komai girman zunubin bawa, Allah maɗaukakin sarki yana iya gafarta mishi zunubin. Don haka sai wannan basara ke ya ce wa ma huwa, shi wai menene laifin naka, kuma ko menene laifin naka, ma huwa ko menene. Allah fa innahu yaqbalu tawbata min ibadihi wa ya'fu an sayyi'at, domin ko shi ubangijinka yana karɓar tuba daga bayi, sa'annan yana rangwame ga miyagun ayyuka waɗanda aka aikata. Ƙala sai wannan saurayin ya ce ya amiral mu'minin kuntu ambushul qubura, ya ce wallahi na kasance ina tonon kaburbura, wa kuntu ara fiha umuran ajiba, kuma na zamo a lokacin da nake tonon kaburburan nan ina ganin al'amura cikin kaburburan nan masu ban mamaki. Ƙala ya ce ma ra'aita me ka gani? Ƙala ya ce ya amiral mu'minin na bashtu lailatan ƙabran, ya ce wani dare na tona wani ƙabari, domin kun san masu tonon ƙabari suna ɗaukan dare ne ko? Don haka ya lallaba cikin dare ya shiga wata makabarta ya cimma wani ƙabari, ya ce ya shiga tonon ƙabarin. Wasu fa saboda lalacewa suna satan likafani ne, duk da yake bokaye ake kai likafanin ko? Da shi ake magunguna. Wani za a yi mishi magani da wannan likafanin ya kwanta bai kuma amfani, sai haka ciwo ya kama shi, da ya fita kasuwa wajen sana'a sai ka bai iyawa,
sai ya dawo gida, zai koma kamar gawa. Duk abin da ya saba yi canda. Wani mai ilimi na a ofis yake, sai a yi mishi wannan, sai kaga ya koma tamkar gawa, ya dawo ya yi kwance, bai taɓa samun lafiya. Wani kuma akan ɗibi wani ɓangare na jikin ɗan adam sai a yi mishi magani. Idan an yi wannan maganin za a nakasa shi ya kasance bai iya wani amfani daga cikin amfanonin da ya saba yi. Musamman ya fi faruwa ga mata ko? Za ta sa a ɗibi al'aura ta jikin namiji cikin kabari a je a yi tsafi da ita. Daga wannan lokacin kishiyarta mijinta zai kama kyamarta, bai iya haɗa shimfiɗa da ita. Kai wata ba ko kishiyarta take, wata ma diyar kishiyarta take ma. 'Ya'yan kishiyarta mata in sun yi aure shi kenan fa auren bai yi, a ta samun matsala. Don haka ya je makabarta wajen tonon kabarbura, ya ce na bashtu lailatan kabran, ya ce na tona wani kabari a wani dare, ya ce fara aitu sahibahu huwila wajhuhu anil qibla, ya ce sai ne ga wanda ke cikin kabarin an juya fuskar shi daga alƙibla. Ya ce faqiftun minhu, sai na ji tsoro gare shi, domin ga al'ada in ka tona kabari za ka ga fuskar wanda yake ciki tana dibe alƙibla ko? Inda ba kabartan musulmi ne. To wannan gashi an juya kan ya kasance na ba alƙibla baya, kaga kamar an kara wuya kenan. Yace wa aratul khuruj, sai nayi nufi in fito cikin kabarin, domin kabarin sai yana da zurfi ba irin namu bane nan. Kabarin sukan gina shi mai zurfi, sai ka shiga ciki sa'annan ka ciro abin da za ka ciro. Ya ce fa'iza bi ƙa'ilin fil ƙabri ya ƙul, ya ce sai na ji wani mai faɗa a cikin ƙabari yana cewa ala tas'alu anil mayyiti lima za huwila wajhuhu anil qibla, ba za ka yi tambaya game da wannan mamaci ba dan me aka juyar da fuskar shi daga alƙibla ba. Cikin kabari fa ji ana magana, gashi cikin dare ba kowa. Yace qultu lima za huwila, kaga cikin tsoro sai ce dan me aka juya shi. Qala yace li'annahu kana mustakfiyan bis salati, domin ya kasance mustakhifan bis salati, yana wargi da sha'anin sallah. Fa hadha jaza'u mislihi, kuma wannan shine sakamako na iri ne. Sadda kowa ke dibin alƙibla yana sallah, shi kun ga bai dibin alƙibla ko? Wani yake da sallah, don shi na Allah ya mishi wanga sakamako. Ya ce duk da haka dai ban dina sana'a ta tonon kabari ba. Ya ce sun mana bashtu kabaran akhara, sa'an nan na tona wani kabari na daban. Fara aitu sahibahu qad huwila hinziran, ina tona sai na ga mabuci wannan kabarin, mamacin da ke cikin kabarin an juyar da halittar shi, an mayar da shi ya koma alade. Kuma waqad shudda bis salasil, yace kuma an tsutsute shi da sarƙoƙi, wal agalal, da kuma ƙuƙumma fi unuki a cikin wuya ne. An sa ƙuƙumma, wasu maruruwa ne cikin wuya ne, sannan an sa sarƙoƙi an ɗarme shi ga ƙasa. Ya ce fahimtun min Hussein, na ji tsoro gare shi, wa arattu an akharuja, ne nufin in fita daga cikin kabarin. Fa idza bi qa'ilin yaqulu ala tas'alu an amalihi wa limadha yu'azzabu, yace ba za ka yi tambaya game da aikin wannan bawan Allah ba, dan me ake mishi wannan azabar ba. Yace fa qultu limadha, cikin tsoro sai nace dan me aka yi mishi haka. Fa qala, yace kana yashrabu al-khamra, ya zamo yana shan giya, wa mata min gairi taubatin, har ya mutu bai tuba ba. Yana shan giya, kuma ka ɗauka mai shan wiwi shi ma fa haka za a yi mishi.
mai shan benelin ko totulin shi ma haka za a yi mishi, mai shan duk wani abu da ake sha a yi maye. Wani saboda lalacewa fa wai zai je ga kwata wannan guta ya tono can ƙasa ya ɗebo can inda dallakin nan yake, wai shi ne zai shafa ya bugu saboda tsananin lalacewa. Wani bula yake sha ko? Wani har ashana yake ci, wani kuma fetur yake shaƙa, wani kuma sholisho ko? Duka waɗannan giyoyi ne. Wani suku dai aka kira abin ko? Wani kuma a harci ƙasa yake farta koko? Yace duk da haka nan dai ban daddara ba, sun na bashtu ƙabran akara, sannan wani dare na koma na toni wani ƙabari na daban. Fawajattu sahibahu, sai ni samu ma'abuci wannan ƙabarin. Ashudda fil ardi, yace an ɗaɗɗaure shi ga ƙasa, fil autadi a cikin turaku min nari na wuta, wa ukhrija lisanuhu min qafahu, sannan an fitar da harshe ne ta ƙiyata, an huda ƙiyata, an jawo harshe ya fito ta ƙiya. La haula wala quwwata illa billah. Ka kimanta fa gashi cikin dare cikin kabari, tsakiyar makabarta, ba kowa ko sautin ɗan adam babu, gashi yana tonon kabari, ya shiga cikin kabarin ga baki ɗaya, yana tonon kabari, sannan ya tarar da irin wannan mugun abin. Ya ce fahimtu, sai na ji tsoro, wara ja'atu, ya ce na fito, wara ja'atu na yo baya, wa arattul khuruja na yi nufin in fita. Ya ce fanoditu, sai aka kira ni cikin kabari, sauti ina ji ban ga mai maganan ba. Ala tas'al an halihi, ba za ka yi tambaya game da halin shi ba. Lima zabtuliya, don me aka jarabce shi da wannan bala'in ba. Yake faƙultu, sai dace limasa, don me aka jarabce shi da wannan. Faƙala, sai shi mai faɗan ya ce kana la ya taharrazu min albauli, ya kasance bai kiyayewa, bai kame jiki ne daga boli, zai tsaya ta boli, bolin na ta zubowa ga jiki ne, ya je ya tsaye yana shayar da boli na ta zubu, yana bugun ƙasa yana dawo mishi ko? Kuma wa kana yanqulul hadisa, yana ɗaukar gulma bainan nasi, tsakanin mutane. Kuma fa haza jaza'u mislihi, wannan shine sakamakon iri ne, wannan shine sakamakon duk wanda yake aikata irin wannan aikin, yana wasa da bauli, sa'an nan daɗin daɗawa, kuma yana yawo da gulma. Kun ga an hidda halshe ta ƙiyate ko? Ya ce sun mana bacci ƙabran, ya ce daga ƙarshe dai sai na tona wani ƙabari, fara aitu sai na ga wannan ƙabarin ƙadu wasi'a alamaddil basari. Ya ce ƙabarin an ƙara mai faɗi, an ƙara mai girma, ya koma wani irin, wata irin fada. Ya ce na ɗaga iya dubi na girman wannan fadar, an maishe shi wani babban wuri. Wa fihi nurun sati'un, ciki ne ko ga haske nan wanda yake ta walwalniya. Wal mayyitu na'imun, shi ko ga mamacin yana kwance yana bacci kamar yoyon mutu. Wal mayyitu na'imun ala saririhi, sannan gashi bisa gado na alfarma. Wa qad ushriqa nuruhu, haske ne fa an haska shi ko'ina. Wa alaihi siyabun hasana, yana da tufafi masu kyau. Ya ce fa akazatni minhu haibatun, sai haiba ta kama ni gare shi. Fa arattul khuruja, na nufin in fita. Fa qila li ala tas'al an halihi limaza ukrima bi hadhihi karama. Sai mai kira ya kira ni a cikin kabari, ya ce ba za ka yi tambaya game da halin wannan mutumin ba, shin dan me aka girmama shi da wannan
karamar. Yace sai na tambaya limaza don me aka yi mishi haka, faƙila li sai aka ce mini innahu kana shabban ta'ian, ya kasance saurayi mai da'a na sha'afi da'atin lahi azza wa jal wa ibadatihi, wanda yake ya tashi cikin da'ar Allah da ibada ta. Ka ganin maimakin saurayi ya tashi cikin shaye-shaye ko? Ana shaye-shaye kuma a yi ibadar Allah. Kaga wanda ya tashi cikin shaye-shaye duk wani nau'i na zage-zage ya iya ko? Sannan kwaci ya iya, sannan datse-datse da adduna da makamantansa duka ya iya, duk aikin ta'addanci ya iya. To shi wannan saurayin wanda cikin kabarin shi ga haske, ga shi kwance bisa ga wani gado na alfarma cikin wata irin fada mai girma wadda iya ganin ka iya girman wannan fadar, wuri mai sanyi. To gashi an ce mishi wannan saurayin ya tashi ne cikin da'ar Allah da kuma ibadar Allah, don shi ne Allah ya karrama shi da ya mishi haka. Kunga kamar wani mai tonon kabari da ya ta yana tonon kabari, yana buɗe kabari haka sai ya iske mutum zaune cikin kabari, alamar ni'ima duka ta tabbatu ga wannan mutumin, yana rungume da alkur'ani yana karatu. Ya ce sai ya ɗaga kai ya dibe ni, ya ce a ƙamati sa'a, ya ce shi sa'a ta tsayu ne in fito? Ya ce la, ya ce bata tsayu ba, ya ce to ruddun labina, ya ce to mai da ruddin labina, mai da bulo ka rufe inda ka buɗa. Ƙala Abdulmalik sai wannan basarake ya ce inna fi zalika la ibratan lil asil, ya ce lalle cikin wannan labarin naka ya kai dan uwa akwai abin lura ga masu sabo, wa busharatan li ta'iin, da ko bushara ga masu wa Allah da'a. Don haka kaga ashe shan giya da shan maye ba alkhairi bane ga bawa ko? Don haka yan uwa sai a yi kokari a bari, musamman samari waɗanda su aka jarabta da wannan aikin wannan zamanin. Yau shaye-shayen ya game ko ina, ya zama ruwan dare. Wani sos yake cewa shekara ta 2018 an lissafa an ga cewa giyar da aka sayar a duniya ta kai kimanin giyar dala tiriliyan 1, $100 trillion. Kaga in ka canza da canjin black market na dala na Najeriya zai tashi wuraren 730 trillion naira, wanda in ka raba ga budget na Najeriya ka ce za ka ɗauki tiriliyan 25 ka yi budget na Najeriya, to zai iya muna budget na sama ga shekara 30 kudin giyar da aka shakuro shekara ta 2018, to na ga yanzu ta 2022 da ta ƙari, tunda abin sama-sama yake yi. Sannan a wannan shekarar an samu mashaya giya daga cikin mutane sun zarce mutum biliyan 2 da miliyan 400, 2.4 billion individuals suna shan giya, wanda kun ga abin ya ɓaci. Kusan 1.4 billion maza ne, 1 billion ko mata su ne ke shan giya, banda fa ƙwayoyi giya, wannan ma alcohol kuro, wannan wadda ake sha, wannan liko da kuma wine da sida da makamantansu su ne fa ake magana. Idan ka ɗauko ma har da miyagun ƙwayoyi to kila sai ya kai biliyan 4 ko 5 ma. Don haka ƙalla ne daga cikin mutane ba su shan giya. Shi yasa bala'i yayi yawa cikin mutane ko? Cin abin da Allah ya hana shi ke kawo bala'i.